wani lokaci sahabin manzan Allah sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya shigo gurin manzan Allah sai ya samu annabi ya tashi daga bacci, taburman kaba ya zazzana a jikin manzan Allah. sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, ka mana umarni mu je mu shirya maka shimfiɗi mai laushi, ai ka shige kana kwanciya jikinka ya tashi haka da alaman bacci. Annabi sai ya girgiza kai ya ce masa sayyidina Umar, mali wa mali duniya, innama masali wa masalar duniya ka rakibin istazalla tahta shajaratin summa raha wa tarakaha sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ni kuma me ya hada ni da duniya, mali wa mali duniya, ni kuma me ya hada ni da duniya da har sai an mun wani shimfiɗin ƙawa. Ai inna ma masali wa masalar duniya, misalin ni Muhammadun Rasulullahi da duniya. Annabi ne fa yake faɗan wannan, ya ce karakibin kaman mahayi ne, istazalla tahta shajaratin, ya zo ƙarƙashin bishiya ya sha inuwa da yamma ya masa, ya kwanta a ƙarƙashin bishiya, sun maraha wata rakaha, daga baya kuma ya ɗan huta ya tashi ya ci gaba da tafiya. shine abinda Ali ibn al-Husayn ya ce, ala innamad duniya kaman zil rakibin anama ashiyan summa fi subhi rahilu. Duniya kaman gida ne na matafiyi da ya zo yamma ya masa sai ya kwana washi gari kuma ya tashi don ya ci gaba da tafiya.